Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyalaina, barkanmu da wannan lokaci. Ga masu problem ɗin Instagram action block. Kamar jiya na yi posting a page ɗina dalilan da yasa Instagram suke blocking ɗin mutane daga taking certain actions kamar liking da posting da commenting. Instagram sun canja ya zan ce terms and conditions ɗinsu, yanayin yadda za su ringa tafiyar da community ɗinsu, al'ummarsu ta kan Facebook. So sun gyaggyara abubuwa da suka haɗe da ya kama daga kan Facebook ne, WhatsApp ne, Instagram. So ba tare da ɓata lokaci ba a wannan video ɗin zan ba mu solutions, zan ba mu yadda za mu magance matsalolinmu na Instagram action block. It's very frustrating, na sani, saboda ya taɓa faruwa da ni, amma kar ku samu matsala, yanzu za mu yi resolving. Farko, idan kana samun wannan action block ɗin kamar yadda na faɗa jiya, dalilan da yasa Facebook suke tushe mutum kamar mutum yana yawan posting sosai, baya ƙaƙƙautawa, wato excessive posting, yawan amfani da hashtags da ƙila hashtags ɗin ma Instagram an yi reporting ɗinsu, ko kuma su hashtags ɗin sun yi abusing in terms and conditions ɗin, ko sun yi violating rules ɗin kan Instagram, ko kuma mutane sun yi reporting ɗinka, ko kuma kana yawan tura spam messages, DMs da dai sauransu. So irin wa'annan matsalolin ne suke jawo wa Instagram su blocking ɗin mutum daga taking wasu actions, kuma mutum bai sani bai zama frustrated. Ya taɓa faruwa da ni, amma kar ku samu matsala, yanzu za mu yi a magance problem ɗin. Na farko shine, idan kana samun wannan problem ɗin, kai uninstalling third party apps. Su wane ne third party apps? Third party apps wanda suke da access to Instagram account ɗinka, kamar irin su, let's say misali akwai apps kamar irin na reposting apps, irin su linking apps. Third party apps ne wanda ba applications ɗin Instagram bane. Sannan idan kana samun wannan matsala an yi blocking ɗinka, in ba ka yi linking Facebook page ɗinka ba da Instagram page, to ka je ka yi linking ɗinsu, wato ka haɗa Instagram page ɗinka da Facebook page ɗinka, shi ma zai magance. Still in ka gwada bai yi ba, sai ka yi deleting recent hashtags na post ɗinka. Maybe a post ɗinka da kai na kusa-kusa ka saka wasu hashtags, so ka je ka goge wa'annan hashtag ɗin. Still in ka ga abin bai yiwu ba, you can use another device. Za ka iya amfani da wata wayar, kai login out daga account ɗinka, ka je ka shiga Instagram ɗin da wata wayar, wanda maybe IP address ɗinka suka yi blocking. So in ka shiga daga wata wayar, ka fita, kai login out, ka dawo kan wayarka, maybe ya gyaru. Ko kuma kai switching network ɗinka. Maybe in kana amfani da MTN ko Airtel, ka canja dai wani network ɗin, shi ma ƙila wannan action block ɗin ya dina. Saboda zai ta iya yiwuwa, kamar da na faɗa, IP address ɗinka suka yi blocking. In ka canja network, maybe zai dawo. Sa'annan kuma, idan duk wa'annan abubuwan ka yi su, so sai kai taking break for like 48 hours daga Instagram ɗinka. Ma'ana, kar kai posting sai ka yi kamar 48 hours, kamar kwana biyu kenan, ka bar Instagram, kar kai posting, kar kai liking, kar kai commenting, ka kyale page ɗin nan naka. Idan ka yi wannan na 48 hours in still bai yiwu ba, so kai sending report to Instagram in ka san cewa ba kai wani laifi ba, duk wa'annan laifukan da na faɗa na jiya, idan dai har ka san ba kai laifi ba, so sai kai reporting ɗinsu. In abin dai ka gaza, ka ga dukkan shi bai yi ba, Instagram action block ɗinka bai goge ba, so abu na ƙarshe da za ka yi, ka je kan settings ɗin wayarka, kai uninstalling application ɗin. But kafin kai uninstalling application ɗin nan, ka tabbata ka yi deleting data ɗin, ma'ana you have cleared the application data. Ka yi clearing data ɗin, ka yi clearing cache data ɗin, sai ka, in Allah ya da, in kai clearing data ɗin nan, kai uninstalling application ɗin, believe you me, wannan Instagram action block ɗin zai goge. Kawai da kai uninstalling application ɗin, sai ka ƙara zuwa Play Store ɗinka ko App Store ɗinka, kai downloading sabon application, sai kai
installing ka ƙara yin login in. But akwai matsala ko in ce akwai bambanci tsakanin Android uninstalling da kuma iOS uninstalling. So in kana amfani da iOS procedure ɗin tamu ta ɗan bambanta, amma still duk da haka settings mutum zai shiga ya je kan general, ya je kan applications, sannan ya je kan storage, zai ga application ɗin da yake so ya uninstalling, sai ya clearing data ɗin sai ya uninstalling. In a Android ne ma settings shi ma za ka shiga application manager, ka je kan application ɗin da kake so kai clearing data ɗin shi. In ka shiga kamar Instagram sai ka danna storage, kai clearing data, kai clearing cache ɗin. Daga nan ba za ka ƙara samun problem da Instagram action block ba. Na gode, ku ci gaba da following ɗin Maryam_Dazzler domin ku ƙara samun bayanai akan yadda za ku tafiyar da kasuwancinku da sana'o'inku akan kafafen sada zumunta da yanar gizo-gizo. Na gode.